wannan yan ta'adda wanda horon shi da watara suka turo su wargaza Mali wanda Mali ta kama dan kala aje ita Mali ta huddo wannan sakamakon ita kuma horon shi a duniya a yankin wannan Afirka wannan tema ai batta da wani karan horota wanda bata so ya ji kumiya irin watara to sai suka kama mu wanda aka huddo wannan dukiyar ta Mali gaba daya aka bata kayanta ba shari'a bace ta sa aka yi wannan aka ba su kayan su. Assalamu alaikum masu kalamu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta television Canal 3 Niger a cikin shirin namu na waiwayi adan tafiya, shirin da kan diba wa'ansu muhimman batutuwan da suka dan dauki hankali a cikin satin da ke shirin karewa. A kodin lokaci dai muna tare da bakonmu na kowane mako da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da lokaci. Mun gode kuma da kasance da mu a cikin wannan zauren. Muna isar da gaisuwa zuwa ga dukkanin mabauta wannan shirin a duk inda kuke a cike da wajen wannan kasar, musamman da waɗanda ke zaune a kasashen daban-daban da ke turo da sakonni na jinjina a cikin wannan shirin. Sannan kuma muna miƙa gaisuwa da watan fatan a yi taro lafiya ga waɗansu matasa da suka gina kansu da sunan kawo goyon baya ga wannan shirin, wanda kuma za su yi wani taron gangami don ƙara ƙarfafa wannan shirin a birnin da magaran a ranar asabar dinnan 11 ga wannan watan da muke ciki a da'ira ta uku da kwamin turwa a can zandar din. Muna fatan kuma za a watse taro lafiya. Malam Sumaila, bari mu shiga cikin shirin namu. Wani abu da ya dan dauki hankali a wannan satin shine shari'ar kasar Niger da kungiyar CEDEAO da kungiyar EMOA na jerin takunkuman da suka kakaba wannan kasar biyo bayan shi mulki. To a ranar shekarun jiya dai watan alƙalan sun fara sauraron wannan shari'ar, wanda kuma an dakatar an tsere akan ranar 21 ga wannan watan ne za a sake dawowa don zama akan wannan shari'a. Za a yi cewa shari'a biyu ce, akwai shari'ar Niger da CEDEAO da kuma EMOA, sannan kuma akwai shari'a tsakanin hukumomin kasar Niger da hambararren shugaban kasa da Mohamed Bazoum. Ya kake ganin wanda shi za a yanke za a yi zaman ne a ranar 30 ga wannan watan da muke ciki? Ya ke kallon waɗannan shari'o'in biyu da ke tsakanin ƙasar ta Niger da CEDEAO da kuma shi hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum? To alhamdulillah, muna ma Allah godiya zakari da Allah ya kamu warana da kuma masu kallon mu da sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. Wato abin da ya shafi shari'a ta tsakanin mu da CEDEAO ko da EMOA, lalle mun kai kara, to amma irin wannan kara shine Mali ta kai. Amma ita Mali ta ci nasara da wasu takunkumai da wasu kudaden turuna da an saka mata, amma ba wata shari'a bace ta aka saki wannan kaya, ba kuma wani abu bane yasa ko wani wasu dalilai ko kuma na abin da ya shahi an yi shari'a ne Mali ta samu gaskiya. A'a, wato CEDEAO ce ta nuna CEDEAWanta. Ita CEDEAO har kullum ba za mu hasa hudi ba, CEDEAO el kore ce ta turawa, ta fita daga kungiya ta kasashen Afirka. Kungiya ce wadda take aiki da umarni. Wato Mali lokacin da watara ya turo nan yan kundin bala mercenaire ake ce musu kuma lokacin da ya turo su Mali da sunan su kawo matsala ko su yi jin mulki ko su tarwatsa Malin, a yan Mali sun kama su. Wato sun shigo kasar ta Mali ba tare da sanin hukumomin Malin ba. Da passport ma suka shigo, wani da passport din migini, wani mekanishiyan, wani da passport na mai kai dai ga sunan passport na wani kasuwanci da sauransu. Su kuma dukkan su manyan sojoji ne wanda sun iya bindiga kowace iri ma. Aka yi wani lullube tsakanin shi da horon shi na a wargaza gwamnatin Mali. A yan Malin suka kama su suka rike su. A ciki ma akwai dan wata ƙasa wadda ita ƙasar ta ce ita kawai Mali ta mishi hukunci daidai irin na Mali, in ma halbe shi za ta yi ta halbe shi. Wannan kamu da aka yi ai kaga ba tara sai sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce ba sa ciki. Da kungiyar Union European, Alman ita ta fara cewa wannan zancen kai ya kare, ita ba ta san da wannan zancen ba, sai aka bar su daga shi sai Mali. Da aka bar su da su da shugabanni na Mali, tunda su tsari gare su Mali
kuma a lokacin nan sun riga sun yi niyya sun zo wurin ko a mutu ko a rai ai duka duniya ta yi ca suka kyale suka ibada su kuma suka kwatanta ba in ma zancen su zaka zo ka musu karka zo kasar su a wannan lokacin da aka bar su wa tara ya rasa yadda zai ai ta karkashin kasa suka ce ma wa tara to yanzu daga mu sai kai ko kudaden mu na wanda suke jibgi a besiyawa wanda kuka samu takunkumi kai ne umma labasa kai ka zama a nan wannan imuwa din duk wata cuta da ake da kai ake kudaden mu ka bi hanya da zaka bi ko ka je wurin uwar ta ka horan shi ko ma ina wurin wa zaka je ka je kurin ka huddo mu kudin mu gabaki ɗaya wanda suke aje zaji mataki na farko da suka dora mai ya buga ya nemi horanshin da sauransu da muna huccin na shugaban na sai yawo suka ga lalle ita horanshi ta suka ce ko mu tona ma asiri da rana kai tsaka tun daga shaida soji ne ka sayo mu cikin kasar mu da sunan wani mai sai da goro ne wani migini ne wani mai yin fantir ne da aka ga wannan ya gurfana da ita horanshin da sauransu aka lallaba aka saka musu gaba ɗaya kudin su gaba ɗaya kudin mali aka saka musu kudin su duna wadda ka sani nasu suka kwashe daga cikin bankin na besiyawo suka bar ta haka dangarwa banza to kaji zancen da aka yi ba shari'a ba ce ta sai da yawo ta sa a imuwa ta ɗauki wannan dukiya ta bada akwai abin da aka lullube wanda ba a so mutane su sani wannan yan ta'adda wanda horon shi da watara suka turo su warga mali wanda mali ta kama dan kala aje ita mali ta huddo wannan sakamakon ita kuma horon shi a duniya a yankin wannan afirka wannan tema ai batta da wani karan horota wanda bata so ya ji kumya irin matara to sai suka kama mu wanda aka hudu wannan dukiyar ta mali gaba daya aka bata kayanta ba shari'a bace ta sa aka yi wannan aka ba su kayan su yo na ji wata kotu ce a sai dawo za ta yi shari'a a saurare ta ko kuma wani tsari ne sai dawo gare ta ne yin shari'a ma tukuna yo ta ma san doka ita sai dawo tukuna babu wata doka ce Sediyawo za ta karanta mu yau mai da ita akwai je a ɗauko kundin na Sediyawo akwai dokar ta ce a kawai Sediyawo ta sa a cire mu wuta da mu da Najeriya ne tsakanin ƙasa da ƙasa ne kuma kamfani da kamfani har ka sayar da saidawa ne yakin Ukraine ana yaki tsakanin Ukraine da Rasha duka tiyuka wanda suka tafi kasashen turai Rasha ta halbe su ko Ukraine ta halbe su ko kuma an rihe ba a rihe ba har yanzu in aka rihe duka wani masu taimaka mai da makamun mutuwa za su yi harka ce ta kasuwa harka ce ta kasuwa su yanzu inda su ne can su kotun su ta wannan harkar kasuwar ƙarfi gare ta ba sai dawo bata da wata doka mu a yau sai dawo bata da wani tsari wanda za ta mu abin da nake so a nan wurin shari'a sai dawo ta ba mu gaskiya kar ta ba mu gaskiya an kai kara dai ko kurin zance inda yake yanzu soji sun ɗauki mulki na ƙasanmu an shiga harbaci da hayaniya fiye da wata 3 yau ana wani goyon baya da wani kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a tsaye da wannan goyon baya da wannan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe ya wuce zance ya ƙare goyon baya biyu gare mu an yi juyin mulki an yi addu'a Allah ya goye da bayan mu to duk wani mai tunanin goyon baya ko wani jerin gwalo na goyon baya ko ta zanga-zanga ko ta waka ta goyon baya a tattara ta mai da ta tsare ɗaya proposition za a hudu ko a me ya musu ko kuma a sayin da za a yi neman muhuta ne yanzu a gaban mu ba wani kada ba da zanga-zanga ta goyon baya cikin wata 3 muke an shiga na 4 a ganin ka akwai nasara a wannan shari'a ta Sediyawo da Niger yo ina zuwa wata nasara ce za su bamu in kaga sun bamu nasara sai in America ko da Faranshi kamar yanzu America da ta komo ai kaga ta komo tsoron kan mu ka Rasha tana cewa a Sediyawo ta gaggauta zama da magabatan Niger in kaga mun samu wata nasara tsakanin Faranshi ko America ne suka musu magana ba su suke tayar da kansu ba su suke tayar da kansu ba magana banza ce yanzu suna saya da kansu Sediyawo ba zum ya ce a cire mu ta aka cire to wace irin shari'a ce za su sun wuta a cikin kasashen duniya durwa ce yanci ne na mutum kuma harkar ciniki ce ba zum ya yi kira kurin a cire wuta aka cire yo ya ga ƙasa ku zo ku goyi da bayan mutum sai dawo ta mu a gaban mu kaman in maciji ne in ya sare ka in ka iya aka bure ai tunda sai dawo kurin haka aka yi ju mulki suka cire wuta suka koma bangaren mutum guda cewa za su kawo mu hari saboda mutum daya za su warga zamu kasa saboda mutum daya aka samu takunkumi sama da ƙasa magunguna saboda mutum daya
kuma a rika zancen wai sai da yawo ta ba mu gaskiya tsakaninmu da sai da yawo fa sai dai ta nemi gafara a wurinmu. Lauyoyin shi hambararren shugaban kasa su ma sun shigar da kara a kotun ta saidiya wanda ita ma ranar 30 ga wannan watan ne ake kyautata zaton za a ji matsayin ita kotun, ko da yake hurumunta ne ta yi shari'a amma ba ta da wani karfin da za ta tilasta cewa lalle sai an saki shi shugaban kasa ko kuma sai an yi abun da lauyansa suka faɗi. Shi lauya a Senegal yake, ai lauya dan kasuwa ne ba kuɗi ba da yake nema, ya ta ba shi kuɗin. Ba Senegal ba yake yana conference bidiyo su ta ba shi kuɗin yana yi, shirme ne, rishin hankali ne. Yo shari'a yanzu tukun ai an shiga ma cikin rudani tukun. Ita shari'ar ta Bazum ta sai da yawo da ya kai kasar Niger da ƙara ko magabatan Niger ya ƙara zarga ma kanshi igiya. Ya kai ƙara ko ya ɗoki aboka cewar an toye mai hakkin shi na zuwa da zawa da zama da tsayuwa da sauransu ko da shi da matar shi da ɗan shi. Ok, yo kuma na shi wannan procurer namu da ya huto ya bayani na cewar zai gudu, mutum ya kai kara cewar an tsare shi kuma nan an same shi ya an yi makalkashiya kuma zai gudu, yau wace shari'a za a yi, ta zai gudu za a yi ko kuma a ta wadda ya kai karan za a yi? Waccan shari'a ta ƙasa da ƙasa ce, wagga kuma ta nan cikin gida ce. Yau waccan ta banza ce, ta mu ce mai ƙarfi. Wannan procurer ɗin wani abin da ya zana ba shi bai zana shi, sojojin nan ne suka ba shi wannan bayanin, shi kuma ya zo yi. Shari'ar ƙasar mu ce za a yi, a duba a gani wannan gudu da zai yi gaskiya ne. In gaskiya ne to shikenan me shari'ar wanda yake tsare zai gudu, me hukuncin shi? Wanda har yana tsare zai gudu, kuma wurin wanda tsarin da aka yi na gudun da zai yi akwai hadari a ciki, da aka je cikin kamo wanda suke da goyon bayan zai gudun, ai akwai wanda ya halbi da bindiga, akwai wanda shi fara yin halbi. A duba a ga wanda aka tsare zai gudu, menene hukuncin shi tukun? Ɗaya kenan. Na biyu, duk abubuwan da aka samu a cikin gidan shi su wani a fare wanda an lalatar da su fis kusan 100 da wani ne, na menene da su? Wani talki gaskiya ne can cikin rere in ya tafi wajen su babu rezo ba matsala, amma akwai bindiga da aka samu mai wani mark da wasu manya-manyan kiluluwa na zinariya a ɗakin shi, noma ya same su ko kuma a gonar ta gare su. Wannan duka yana daga cikin abin da za a bincika, in hal wannan abin ya kasance gaskiya ne a yi adalci, wannan abin gaskiya ne to sai a auna hukuncin wannan abubuwan, kuma wannan abubuwan ina ya same su, daga ina suka shigo, duka wani abubuwan da aka zazana. Akwai ma magana kilo na kuɗi da aka yi, yau kilo na kuɗi, gonar kuɗi gare shi a gegima ne ma ne ko na taskar ne ko na ne aka ce gare su can da inda aka makala shi, gonar kuɗi gare shi a can ko a cikin shekara 2 a ƙasa irin wannan. Zakari abin da mutane ba su gane ba, in banda shi dan Nijar wani bi abin da yake kurin abin da aka daga mai shi ke kallo bai kallon ƙasa. Zakar abin da zai baka tsoro, mu yi magana da wani yau da shekara 2 lokacin da aka huta kamfani, sai nan da kwana 3 ke tada mana zancen, na ce mishi ga hadari nan amma ba kowa ya gane ba, amma mu za mu yi magana ba, Allah taimake mu, Allah ba mu lahiya, wata ran tarihi zai nuna. Wannan shugaban kasa da aka ma juyin mulki wadda jirgi kusan 3 ko 4 daga kamfani a ƙasa irin wannan tamu, yau dama ma yan san an rungumi hadari, ina samo kudin jiragen ko kuma wanda suka ba jiragen wani kwantara da su, menene zai ba su in ya zama shugaban kasa? Kasan dai ba a kyauta ba suka washe wannan jiragen, amma yana da abokai ko wanda za su iya kama mishi yakin neman zabe. To ai muna da kalasa na zana, dan mi abokan nashi ba su taimaka ba aka gyara mu kalasa na zana wanda muke da shi. Ƙarya ce, amma lokacin bai zama dillallanci ne, bai zama shugaban kasa ba. Sun san in ya zama shugaban kasa kamar yadda muke ne da wannan nasarin da suke nuna cewa sun zo kasanmu don su kare mu ta'addanci. Ƙarya suke, sun zo kasanmu saboda arzikinmu da mutuncinmu, shine zancen. Yanzu kurin abin da ya kamata a yanzu kasanmu ta wuce duk wannan zancen. Proposition za a yi, kuma proposition na development na ci gaba, in ta kama a mai da shi doka, a mai da shi doka. Misali yanzu abin da za a ɗauka throughout babu zancen ta a rusa ta. Yanci ne na banza wanda aka ba mu wani rana a sake a nemi wata rana a sa wani yanci, tunda ba wancan yancin bane muke aiki da shi ko to can icce ne ake shifkawa. Za mu yaki da canjin yanayi da kare hamada, a gaugauta nemo kowane irin hanya ko kuma cikin fermi a rika hukuda wasu kuɗaɗe a tsara tun da wuri, a nemo masana a tsara cewar bana damana bana wannan mai shirin zawa
za a ba manoma miliyan 1 a ware manomi miliyan 1 a cikin Nijar, kowane manomi a bashi icce 7, 4 mai ba da ɗiyanci 3 masu ba da inuwa, su sa su lokacin da damana ta kan kama sosai tsakanin an kusa an sa hatsi ya fara hutuwa, su sa su a wannan lokacin kaga an rihe dabobi bisa shiga gona ga ruwa daga sama, kafin wani lokaci kaga sun tahi. A takaice mun sa icce miliyan 7 kenan ko, to diyar za a yi in Allah ya a cikin miliyan 7 ma tsire da miliyan 2, in aka yaka shekara 1 2 3 zancen canjin yanayi ko kare hamada mun tsire daga shi. A komo bangaren mukami in deje za a ma ko minister za a ma a ƙasar nan, to da an maka akwai dan wa'adi da zamu baka, dole sai ka yi gona a garin ku daidai da ko da eka 20 ce a kaɗan daga bakin eka 20 abin da ya sama, sai ka je ka garin kakanka ka nemi hili ka yi gona, sai ka gwada mu takaddunka na gona, wannan shi ma ya kasance a murɗa shi ya koma ma da ƙarhi ma ne, wanda bai san mukamin ya bari kuma wanda yake so ya zo. Tsari za a huddo na cewar mu huta daga cikin wani hayani, babu yadda a yi mai tsira da wani jerin gwalo da wani bushe-bushe ya isa haka nan, kurin mu huta soji mai son goyon bayan su ba hayaniya ba za a rika ta banza a ka huddo proposition wadda take ma ƙasa kyau ka tunkare su da ita, ai ba aljannu bane su mutane. Bari mu da bisa kan zancen wannan hukumar da aka kafa da za ta kwato dukiyar ƙasa da ake zargin waɗansu sun yi handama da kuma rubuta ciki akan su da Kwadef. An bayyana sunayen waɗanda suke mambobi na wannan hukumar mutum 35, amma kuma sati ɗaya yau ana ta muhawara a shafukan sada zumunta akan rishin cancantar waɗansu mambobi na wannan hukumar. Ya kake kallon wannan hukuma? Ba ta yi ba. Na farko sun yawa mutum 35, na menene za a yi da mutum 35? Mutum 35 menene za a yi da su? Biyan su za a rika albashi gare su? In kuma albashi ne wani albashin ba shi bane zancen. Wannan aiki ne wanda yake da wahala, kuma aiki ne na farko tukun sai an samu mai tsoron Allah, sai an samu mai kishin ƙasa, sai an tace ba aiki bane irin wannan kawai ko a wane ya mun kaza ko kuma wane ya mun kokowa ko kuma dan uwan wane ko dan gidan su wane ne, in aka ce haka za a yi aikin banza ne aka yi, ba daman ma ba a yi ba. Wato in hukuma za a yi ta gaskiya, shi shugaban ƙasa ce ne akwai lokacin da ya ce mutane su taimaka mushi je da zai kawo wannan hukumai. In hal lalle an kudin kasa ne za a amso, ya za a zo a sa a cikin hukumar wanda aka sa akwai mutumin da yanzu aka yana biyan bashin kudin satar da yi, akwai mutumin da ya yi sata a wata jiha amma yana nan har yanzu a cikin albashin shi an daidaita ta ina bi ta ina bi aka daidaita aka mai da shi aikin shi yake biya da albashin shi yana cikin wannan hukumai. To wani irin zance ne za a kowanne bai taba aikin bariki ba, aiki na bariki bangaren takarda bai taba yin kowane irin aiki ba. Yo kuma na ji haka na ake ina inspector data, dan me aka yi inspector data? In ministry suka za su kama aiki dan su suke musu inspection? Ina wanda suke inspection na kayan gwamnati? Ina majistra namu na jiya wanda aka sani mutane tsayayyu masu aƙida wanda sun rike mukami ba su da kodara, ba kuɗi ba ne suka tsare, gaskiya ce suka tsare, ai duk muna da su ko? Dan me ba a nemo su? Duka wannan zancen in har an yi niyya daga mutum 10 zuwa 11 sun isa a ba su jandarma da kayan aiki ka gani, a ba su duk kama gwamnati ta musu magana a nan da wata uku, ni ne in ka kai ni ka sa nono lungu ka aje ni sai in baka mutanen da in aka zana sunan su ma wani zai kai kudin, da an zana sunan su ko an gwado su a tele dole mutum ya kai kudin. Ai muna da su a aje suna nan, abin da su ba za su huto ba su ce suna so ko suna yi, kuma baka isa ba za su yi wurinka neman koyi ba. Muna da mazaje, muna da mutane tsakanin mata da maza tsayu wanda sun san aikin, kuma su in hal ka doka sai ka ba su, ka gane. In kuma ko shi ne ya ce musu ba haka ba za su yi marabu ma su bar mai aikin, suna na aje. Amma wannan wani tsari ne, wani angulu da kan zabuwa bai ba, wani hukuma su rusa ta kurin a sake wuta, kuma kar ta wuce mutum 11 ko kurin aiki ne za a yi. Jandarma ne aiki ne ai na karhi, ka ɗauki ka mu ba mu za ka yi babu to shi kenan gidan shi nawa a bar iyalin shi dan ba a so a ci mutuncin iyalin shi, tun daga rigar shi hatta kalmin shi muna so duk ku tattaro ku kawo, bai yi da biyan mu ba to shikenan waccan ilazar waccan can za a mai da ka ci kuɗin mu mun bincika ba mu samu ba to sauran kuɗin mu noma za ka mu
ba rike ka za mu rika ci da ka bayan kamun sata can za mu kai ka rika mu noma. Kenan akwai alamun waɗanda ke kewaye da shi shugaban ƙasa da sun hare mishi sabula kenan. Sun hare mishi Abdulaziz Rabu. A'a shi ma bai ɗauko mutanen da suka san menene ma ake taya da shi. In aka ce kabine idan aka ce har shugaban ƙasa ya sa hannu a wata takarda mai kuskure ta ina ta biyu. Sai abu daga ina ta biyu ai akwai kabine da ake yin kabine ai shi ke tare wani abu wanda bai da kyau. Sai ya tantance ya bincika su wane ne wannan. In aka kawo mutanen da ba su san kowa ba ko kuma a matsayin yake burge su abu biyu ne soji su saurare ni da kyau. Abu biyu ne ko su illa ne ko a musu magana ƙasa muke duka wannan tsari da suka yi ko su saurari mutane su soya shi ko kuma su samu mutanen da suka san mutane sun san ba komai suke so a wurinsu ba komai suke bukata a wurinsu ba su nemi su zamana su ba su shawara. Na farko ba mai son mulki ba wanda yake son matsayi ba ko abin duniya a tsakani da Allah na wanda suka san tahiyar ƙasa su sa dan kwamiti wanda zai rika ba su shawara. Sarakunan jiya da haga sun yi martaba sun yi iko sun yi ƙarfi sun tai da mutuncinsu. Mutane gare su kashi biyu akwai wanda da daddare mutanen su suke zuwa wurinsu akwai wanda su kuma su sarakunan su suke zuwa wurinsu. Tanja akwai mutanen da ya ba talho na san biyu a nan garin har abada ni maran talhon bisu kiran kowa da shi da ya yi kara sun san Tanja ne kuma hada suke mai yadda kasan suna ma ɗansu in zai wani abin suka ce mai bai da kyau haka kun ce shi ma amma kurin shi kenan ana ta kaɗa garwa a titi abu ya koma a rika iko bisa kwalta bai yi a iko a kwalta bai yi. Maganan mun huto daga cikin hadari muke ya zami ina ne ya kamata mu dora kasan mu wannan hukuma su rusa ta bata yi ba akwai banna a cikin ta mai yawa wanda mun san daban-daban akwai mutane wanda ba su yi da biyan sata da suka yi ba akwai wanda ba su taba aikin bariki ba na takarda akwai wanda su kawai burgiya za su yi akwai wanda dama da aka musu shikenan tuntuni sun fara cin bashi zuwa in kyarke dosan za su doka su kira ka wane kaza ku gama auri kaza ana zancen kasa akwai mutumin da ya laulaye miliyar 5 miliyar 7 yo bin gane bai kuma sai a sa kowa da kowa a wannan wurin yo miliyar 7 na sata to wani alowi duk wanda ka kanga miliyan 500 amsa zai in ka zuba miliyar 1 ca zai ka biya yo akan wace hujja yo kasa an yi aikin banza kaman an mai da kasa kaman ka tare ciyawa ne ka wata saniya tsohuwa in ta ci ta koshi ka kawo wata an yi aikin banza da wannan tsayo da aka yi ta wata 3 da hayaniyar da muka rika yi da ciwon kai da wannan abubuwa da muke ya koma a zero ya koma a iska amma hudu wanda zai mai damu wani abun a banza kuma to ya sa akan shi yana gani ya yi mu bai ƙarfin Allah ba Allah bai bari da an yi kuskure a wannan abun bayan Allah wanda suka kwana a tsaye da malamai da suke kwana suna haɗa idan su barci da cewar a roƙi Allah kar a kawo mu hari to a wannan wurin in wani ya ce fa a cikin ƙasar nan zai kawo mu hari ko zai wani abu na sa ran shi dama abu biyu ne ai shigantaka an za a yi ta ko san rai ko rashin sani in ba a sani ba aka yi a gyara in kuma an yi shi dan san rai ba za mu taɓa yarda ba kuma Allah ma ba zai bari ba magana ƙasa muke mu shekara ta lokat nake cika shekara 20 zakar ina wani abun zan cika shekara 20 ina wani abun lokat jambiye nake cika shekara 20 sabon shekara kwarai nike cika shekara 20 mun zauna da mutane waɗanda mun yi gwagwarmaya da su wasu an musu makamin minister wasu an musu director amwaye in suka gani ma bisa san gayi na ko magana bisa muni akwai mutane mun shiga ɗakin uwansu mun zauna da uwayensu sun mu addu'a mun shiga daji an musu mukami na minister in suka gani kaman su cinye ni akwai mutanen da har abada su ba su ki baiwa ma na bar duniya amma abu biyu na sani ka ce baka ba na Allah bai ba na san ƙarya kake ko dan gidan wane ne kai soji su gyara kawai suna gyarawa in kuma suka ce ba za su gyara ba kamar da na gaya ma abu biyu ne ko su yi illa ne ko a musu wannan hukuma wadda za ta amso kuɗi ba ta amso kuɗi a wurin kowa a rusa ta a wayi watsi da ta a sake wata hukuma a nemo mutane kamar da suka ce inda gaske suke ni na ba su dama inda gaske suke bana son ko da la'uru za ka yanke hukunci akan hukumar da bata fara aiki ba yau mu gane ba alhamishin da take da kyau tun daga laraba ta ake gane ta na gaya ma akwai mutanen da mun san su bana son ko rani a wurin gwamnati bana son ko biye a wurin soji akwai mutum 2 zuwa 3 na sani yau na ce ma yau in aka sa sunansa a cikin wannan hukumar duk wanda ka san ya ci kuɗi sai sun tare iyakoki kaji mutane suna gudu dan sun san kawo babu kyau sai sun kawo amma kuma in an yi yawa saboda Allah ba halau to shikenan sai mu je
in har ba saboda Allah bane aka yi tsarin, in kuma an yi shi dan san rai hallo mu je ga wurin nan bai zuwa ko ina. Na farko mu ba za mu yi raba, kuma Allah ma ba zai yarda ba a wannan wahala gaba daya shikenan a komo a ce kuma za a yi wani tsari wanda yake ba shi bane kuma a ce za a zama lafiya bai yawa. Wannan ba zai taba yiwa ba. Hukuma a gyara ta bate ba batta yi, in kuma suna so ga ta nan ta yi magani. Waka baka kudin da aka doka ne yake da nauyi, kudin ne yake da nauyi. Wane ne a cikin su daga cikin hukuma mutum nawa kace 35 to kusan 23 a kowanda yau in ka mai da hishare ɗaya ka nuna mai gida da mota 50 zai. Akwai su da yawa a cikin hukumar, mun san su na gaya maka. Ni ban na bukatar ni ba yana nan koko bane dan gwamnati ko ta bani aiki, kar ta bani aiki kuma ta sa ni ta hudda ni goma. Ba ho dan gwamnati ta bani aiki bane in gwamnati ta sa ni aiki goma ta hudda ni. Kenan an haka ne akwai kasawa a kabinet din shi na shugaban. Yo kabinan bai yi shi ma. Yo ai sai a duba ga shi zan ce ma takarda da aka turo ta. Yo wanda aka sa kabinan wa suka sani masu. Su ba san kowa ba. Kuma wani aiki suka yi na bangaren abin da ya shahi tahiyar da ƙasa. Ƙasa ba kama sa bace Zakari. Ƙasa ba mutane sunanta suka sani. Ƙasa wani abu ne daban, wani abu ne wanda yake da shi mulki riga kaya ne, kaya ce daga cikin rigal. In baka samu wani suka ɗage ma, in yi zaman to masu jinginuwa da kai ne, wannan kai ne za ta tattalawa. Bari mu dawo bisa kan da yake lokacin yana kawo jiki. Shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamin Zan da waɗansu mambobin gwamnati ya zaka suna halartar wani taro na Afirka da Saudiya da ke gudana a ƙasar ta Riyadh tare da waɗansu shugabanni na ƙasashen Afirka. Shin wata dama ce kuma za a iya ga wannan gwamnati ta mulkin sojan halartar irin waɗannan manyan taruka na ƙasa da ƙasa da kuma ta samu ta yi bayani an yi faransa ba ta yi musu katsalan da kuma ta hana su yi jawabi a irin wajen taron. Zakar duniya ta dare gida biyu a nan babu zancen horancin ha Amerika nan babu zancen ta ciki. Kahin ita Saudiya kahin a yi wannan taron duka rigingimin Birtani su Amerika so biyu ministan su na harkokin waje so biyu sabka a Saudiya. Biden ya gayyaci wani yana ya je Amerika, Macron ya zo horon shi, wannan yana ya tafi wurin shi. Su wayo Allah kal Saudiya ta shiga Brit, Saudiya ta shiga Brit. Waɗannan ƙasashen da suka shi India, Rasha. To ita ce madalla ita ma kuma yan Saudiya ne take so ta yi, so ne take ta samu goyon baya na sauran kasashe na Afirka. Yawa kamar yadda Ingila ta huta daga Union European, idan ta san lalacewa Union European za ta yi, shi za ta yi sauki ta huta. Har kuɗi ai ɗaya suke da Ingila ko ai huta yanzu da ta huta ta shiga Commonwealth. Abin in ga kalli siyasar duniya wani tsari ne yake wanda yake dole sai an nemo mutane masu hankali an zamna fa. Mu ma nan sai a kasar nan an sake mata zama nata na kanta, amma sai an nemo mutane masu hankali masu hangen nesa wanda kuma suke kallon siyasar duniya. Yanayin ta siyasar duniya. Madalla in ka ɗauki tsarin yadda yake duniya ce za ta dare gida biyu. Dariya ne za a yi gida biyu, dole sai ka ɗauki ɓangare ɗaya, in kuma kai error sai ka yi kamun haro tuje ka saki baka kama wannan kuma al'umma ka ta birkice ka. Ita yin Saudiya le premier jambiyan wannan za a amshi takardunta a Brit ta aje. Najeriya ta nema ba su amsa ba. Akwai kasashe ita ma Senegal ta nemi ta shiga ba amshi ba nata. Ka ji ke wanda ake ba. Kenan kowa rigan ne ake kowa. Sun gangamu mi sunan taron. Forum Africa Saudiya. Yo ba an yi ba Afirka Rasha. Ko ba ai ba. To duka zancen ba wani abu bane ba. Duniya ce za ta dare gida biyu da majalisar ɗinkin duniya da Europe da America durkushewa ne za su yi. Kuma lokaci ne can da a duniya puissance ta duniya Istanbul ce. Kenan za a kai lokacin da majalisar ɗinkin duniya ba ta iya ɓarkata komai. A yanzu aka samu mutane 'yan ƙasa masu tunani wanda suka iya tsarin siyasar duniya, a yanzu ne muke iya ci ribar rayuwarmu, a yanzu ne muke iya ci ribar arzikinmu na duniya, a yanzu ne muke iya huta daga wahala.
ba da wannan kaɗe-kaɗen ba na garwa da ake a bisa titi da wani bushe-bushe su can da wani a'a a yanzu ne ake iya proposition wanda ƙasar mu ta huta daga cikin wani hali amma sai an samu mutane da suke kallon siyasar duniya ina ne aka taso ina ne ake so a ta yi da ba da wannan kwaramniyar ta banza wannan kwaramniyar ta banza ba ta kawo mu komi ba ta gyara mu komi zakari amma kuma ta taimaka wajen wayansu fannoni musamman da tahiyar faransa da sojojin faransa yo tahiyar horon shi da sojojin horon shi su suka horce horon shi ta tai soji ne ko muka goya soji ba dan sun kori horon shi wannan daidai ne yanzu kuma zan can ana sucen din soji kana sucen to kana sucen din su bisa me bisa wannan zaman da ake magana wuta a wani hali ake mun shiga wata na 4 babu wuta kana goyon bayan babu wuta ka kuddo da za a samu wuta kai mai goyon bayan soji sannan ka ina ne garinku ka je ka tsara mutanen garinku ku yi dam da hannu ku tsare ruwa ta yadda za ku yi ko ciyawa ta shanun ma'ana dai yanzu shawarwari suke bukata su soji abu bi shawarwari kamar su shawara mu huta ka musu shawara wadda take wannan abun bai da kyau a gyara wanda shi bisa bukata komi mun gode masu kallon mu da sauraro nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan shirin na waiwayi adon tafiya wadda ka yin diba akan muhimman batutuwan da suka faru a makon da ke shirin karewa kuma shirin dai kamar yadda ku sani dai duk dare ne ake kawo muku shi akan wannan tashar ta Kanaturwa Niger daren Juma'a kenan da kuma maimaici ranakun Asabar da Lahadi da misalin karfe 5:30 na yamma sannan kuma shirin za ku tarar da shi a shafinmu na YouTube da kuma Facebook Kanaturwa Niger. Muna ƙara jaddada muku da cewa watan matasa masu rajin kawo goyon baya ga wannan shirin na waiwai adon tafiya za su yi taro na ƙara jaddada goyon bayan ga wannan shirin a ranar 11 ga wannan watan Asabar kenan a shiya ta 3 kwamin turwa kenan da ke birnin da magaran wana fatan kuma za a watse taro lafiya a madadin bakon namu na mako malam Sumaila Amadu da kuma abokan aikin da suka dafa na gabatar ana bangaren zamu ban kwana da ku sai kuma makon gobe idan Allah kai mu insha Allah zamu sake dawo da wani sabon shirin kafin nan mu kasance lafiya. Adair TV Takoce